sunana garkuwa Ibrahim Babuga kuma zonal vice chairman na APC mai ci yanzu na North Zone, ina ofisar da guda 7 kuma gani dan gwagwarmaya kan Malam Nasiru El-Rufai 2023 insha Allah shugaban kasa gobe da yadda to ni sarkin gandu ba abin zan ce maka na zo ƙwararren lokaci amma ina fatan wanga taron ya ubangiji Allah ya sa wata shi lafiya. To kwamishinoni ya rage na ga 'yan siyasa mazanne kun mai da su almajirai, magana da naka son ku faɗi ba ku faɗe ta ba. Abunda muka so yanzu za mu faɗa ma malam duk wanda ya zama cewa kwamishina ne a wadin shi bai kawo ya kamata malam ya tsaftace shi da faɗin siyasa. Haka yake. Sannan kuma akwai na biyu wanda muka san yanzu mu faɗi kowa ya sani, kwamishinonin ga da malam ya naɗa da mutum ka buga mai kofa sai ce shi ba ɗan siyasa bane. In ba ɗan siyasa bane to ka aji mana ka ba ɗan siyasa. Kun ba 'yan siyasan mu sun koma su almajirai, sun koma haurin NPDP suna mola. Mu ne da gwamnati kuma gwamnati ba ƙarya ba ce, amma ba ku ta faɗa mu gaskiya. To wallahi za mu kira zanga-zanga na jihohin nan guda 7. Duk kwamishinan da za a shiga ofis din shi ce wai shi ba dan siyasa bane, billahi alladhi la ilaha illa za mu rufe ofis din shi. Ba ja da ba haka yake. Ya muna siyasa haka ku kyale mu, yaran mu ku kyale su. Kun zo kun ɗauki iyayen, kun ɗauki matan, kun ɗauki kannan, kun je kun san manyan gidaje da manyan motoci, amma dan siyasa da ya maku ibu, wani a soka mai wuka, wani a baci uban shi, wai amma in ya zo buga kofar gidan ko sai ku ce wai kun kullewa a ci ba kunan. To billahi la ilaha ba kudin uban ku bane, ba kudin uwar ku bane. Haka yake. Da haka yanzu magana ku zama ina zo nan baya ci mana APC. Zan yi wata zanga-zanga billahi la ilaha illa da Kaduna zan fara ta. Allah ya biya. Ba a zama cewa a ce 'yan siyasan mu billahi la da ka gani gata yage yan dan APC. Dalilin me yasa? Ba mu da gwamnati ne, ba mu da kwamishinoni, ba mu da darato ne, ba mu da kowa, ba mu da ciyamomi. Billahi la ilaha illa kun ga ciyamomi yanzu kun ja la haula wala quwwata illa billah tsallake. Idan ba ku gyara ba billahi la ilaha illa mu za mu gyara muku aiki. Haka yake. Ba ku ba ja da baya, ba ku ba ja da baya dan ku sani sarkin gandu kai hakuri, wannan siyasa ce muka yi ta wuce yanzu, duniya aka yi mutum ba lahira ba. Me yasa za su ɗauki 'ya'yansu su kai su kasashe mutum su yi karatu, muna nan daidai da masara ta buwaye mu. Dalilin me kuma suna kwamishina, ba siyasa ta aza su a wannan wurin ba, tunda siyasa ce ta aza su a nan wurin. Ko ku yi mana ko kuma wallahi mu yi maku. Ba gudu ba ja da baya, sako ne muka aika ga kowa da kowa. Har mai girma gwamna ka gaggauta waɗanga kwamishinoni, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Billahi ladi zan ba taimaka na nace da Allah in baka sauke su ba mu za mu sauke su da yadda Allah. Ba mu gudu ba mu ja da baya. Ga ciyamomi sun raina mana wayo, kaga ciyaman ya zama cewa shi ne ciyaman, amma kaga ya zo kana zuwa ofis ka ji an ce baya nan, ya hana ciwon gaba ya nan, kai kansila ciwon gaba nan. Ba gudu ba ja da ciyamomi. Billahi alladhi na rantsi da wanda alke ne Allah daga duk zan wara. Uba nake a cikin jami'ar APC, zonal ba ciyaman nake, ba ciyaman nake da fati ba. To wallahi ku sani ko ku gyara ko kar ku gyara, wallahi mu za mu gyara muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.